Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku rika sani idan mun ɗaura sabon bidiyo. Matar gwamna kashi na 25. Washe gari aka fitar da labari mai taken 'yar gwamna tana shaye-shaye. Rubutun ya soki gwamnatin Saifuddin Kacalla inda aka bayyana cewa yadda gwamna bai iya kula da tarbiyyar 'yarsa ba, haka zalika ba zai iya kula da hakkin talakawa ba. Duk da jaridar bata fito ta bayyana cewa Nana Kacalla 'yar maɗigo ba ce, amma ta yi ishara da hakan ta hanyar cewa akwai alamun Nana Kacalla za ta iya zama 'yar maɗigo saboda illar shaye-shaye. Gwamna bai samu ganin jaridar da aka wallafa ba sai da ya dawo daga taron buɗe wani asibiti da suka je a wata ƙaramar hukuma shi da matansa biyu. Lokacin da ya ga hoton 'yarsa tana zuƙan shisha sai da ya ƙwalla. Allah ya taimaka ma babu kowa a ofis ɗinsa, gaba ɗaya komai ya fice masa a kai. Tunda aka fitar da hoton birthday ɗinta ya ja mata kunne akan irin shigar da take yi, sannan ya hana ta fita idan ba makaranta ko gidan kakanninta ba. Amma a haka bai tsira ba, mulkin gaba ɗaya ya ishe shi. Lokacin da yake koyarwa yana da lokacin iyalinsa sosai, amma tun da ya shiga siyasa yanayin zama da iyalinsa ya ja baya, musamman yanzu da yake kan kujerar gwamna. Kiran direban yaronsa ya yi, ya ce ya je ya ɗauko Nana a makaranta ya kai ta Kacalla House. Shi ma ɗin bayan ya samu zuciyarsa ta ɗan yi sanyi, Kacalla House ɗin ya wuce. Yana zuwa ya samu Dadda na yi mata faɗa. Su ma sun ga jaridar. Dadda shigewa ɗakinta ta yi ta basu waje. Nana da idonta ya ciko da hawaye. Ta shiga rantsi-rantsin sau ɗaya ne kuma a wajen fati aka tirsasa ta saboda ƙaryar da Bilkisu ta ce ta yi kenan. Hoton bai yi kama da yarinyar da aka tirsasa ba. Ya fi kama da yarinyar da ta ƙware wajen shan shisha da ma wasu abubuwan. Daddy, I swear ki gaya min gaskiya yanzu ko kuma na sa a binciki jininki a duba min traces na kayan maye. Idan aka samu Nana, ba za ki so ki sake kira na mahaifinki ba. Nana ta tsorata da yanayinsa, yadda ya ɗau fushi, ba abin da ba zai iya yi ba. Ƙarshe da ta ga gaskiyar ce kawai za ta fishe ta, sai ta sanar da shi komai. Zunairar shi ta koya mata shan syrup da shisha. Wani mummunan abin ta kuma koya miki? Babu, Allah babu. Nana ta yi saurin faɗa tana fashewa da kuka. Khadija, ba zan bar nan ba sai kin gaya min duk abin da Zunaira ta koya miki. Idan kika min ƙarya zan gane, don na sa a bincika min CCTV kyamara da ke cikin gida. Duk da sai yanzu yake da na sanin ƙin yarda a saka masa CCTV a gida da ya yi. Tsoro ya ɗarsu a zuciyar Nana. Kenan duk abin da suke da Zunaira Dadi zai gani? Idan haka ne ta kaɗe. Ina jin ki Khadija. Dadi ka yafe min, wallahi ba laifina ba ne. Aira ce take min wasu abubuwa tun bana so har na zo na fara so. I swear Dadi na daina, cewa ta yi za ta faɗa maka, shi yasa na sake yi. Gwamna ya jingina kansa da kujera yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asiya ce ta fara shiga falon, ta samu gwamna yana zaune ya yi takumi. Ya mata tsufa, idonsa ya faɗa, ƙasan idonsa ya yi baƙi, ga furfura kaɗan-kaɗan a jikin gemunsa. Asiya ta zuba masa ido ba tare da cewa komai ba. Minti 3 sai ga Bilkisu ta shigo, ɗan kwali a hannu. Saifuddin ko ma wani ne ya rubuta labarin nan, sai na sa an nemo shi an hukunta shi. In fact, sai na yi kace-kace da jaridar Climax. Nana tana zama a gidan nan tare da ke, amma baki san tana shaye-shaye ba. Kar ka kawo min wannan Saifuddin. Ka san ina ƙoƙari akan yarana, especially Nana. Zunaira shi ta koya mata. Na riga na tura ta wajen uwarta kafin ta ɓata min ya. Ta zauna a gefensa kafin ta ci gaba da magana. Saifuddin, kai ne gwamna, ya kamata ka kwace lasisin gidan jaridar Climax. Ta yaya za su ce Nana za ta zama 'yar lesbian? Saboda da gaske ne. Gwamna ya furta a hankali. Bilkisu ta zaro ido. Da gaske kuma? Me kake nufi? Nana ta faɗa min komai.
ita da Zunaira suna aikata maɗigo a gidan nan kuma babu wanda ya sani cikinmu. Saboda mun gaza Bilkisu. Ba jaridar Climax za mu bincika ba, kanmu za mu bincika a matsayinmu na iyaye. Jikin Bilkisu ya yi sanyi, ta fara yin fifita da ɗan kwalin hannunta, duk da kuwa sanyi AC ya ratsa falon. Kamar wanda aka tsikari Bilkisu, haka ta tashi ta fice daga falon. Tsanar da kika min har ta kai haka? Asiya ta zaro ido, don a tunaninta ya gano cewa ita ta rubuta labarin. Sai kuma ta ji ya ƙara da cewa, na karɓi wayan Nana, na ga irin saƙonnin da ta dinga tura miki. Lokacin da ta ce tana son ki, me yasa baki faɗa min ba? A matsayina na uba, ba kya ganin ya dace na san ‘yata tana yi wa wata mace ‘yar uwarta kallon da bai dace ba? In dai ya ga chat ɗinsu, to babu halin ta masa ƙarya. Da a ƙasan wajen da Nana ta ce mata I love you, tambayar ta yi wani irin so? Nana ta amsa da cewa ina son lips ɗinki, ƙirjinki, bayanki, kai komai na halittarki. Ko a tunaninki yarinyar shekara 15 ya kamata ta dinga faɗin irin wannan maganganu? Idan ya ci gaba da bin diddigi zai iya alakanta ta da jaridar Climax, kuma ba yanzu take so ya sani ba. Ta yi saurin cewa ni ban ɗauki wannan komai ba, tunda na ga kamar tarbiyyan gidan kenan. Kana ganin 'ya'yanka na yin shiga da bai dace ba a cikin gidan nan, bayan akwai ma'aikata maza, baka taɓa musu magana ba. Ban taɓa gani suna karatun addini ba, bana tunanin suna zuwa Islamiyya. Rayuwar da kuka ɗaura su irin ta Turawa ce, sannan a wajen mahaifiyarsu ni jikar mai kusumbi ce, a wajenka kuma ni Hajar Kamfen ce. Ta ya zan ƙalubalanci abin da 'yarka ke faɗa mini? Da ba matsala ba ne a wajenku. Tun kafin ta gama bayanin, gwamna ke kokawa da numfashinsa, yana ƙoƙarin ciro inhaler a aljihunsa. Inhaler ta faɗi ƙasa. Asiya ta yi saurin ɗauko inhaler, ta matsa kusa da shi, ta jijjiga sannan ta miƙa masa. Ya haɗa da hannunta ya matsa inhaler ɗin a bakinsa. Kallonsa take yi yadda lokaci guda ya rikide har jijiyoyinsa sun taso saboda wahala. Matsayinsa ba komai ba ne a hannun wannan lalura. Na gode, ya faɗa bayan numfashinsa ya daidaita. Asiya ta girgiza kai sannan ta fita daga falon, zuciyarta fal. Ta ji daɗin ganinsa cikin halin tashin hankali. Ita ma haka mahaifiyarta ta shiga damuwa lokacin da aka ɓata mata suna a midiya. Yadda Umma ta zub da hawaye saboda abin da kuka min, haka kai ma sai ka zub da hawaye saboda 'yarka. Ita kuma waccar kucakar matar taka, ranar da aka kore ku a gidan nan za ta san cewa ba a dawwama a matsayin matar gwamna. Da wannan tunanin Asiya ta shige ɗakinta, tana jiran yadda za su ji wata sati idan aka kai masa impeachment notice. Daren ranar gwamna ya je ya samu Alhaji Sani akan yana son ajiye aikinsa. Kana da hankali kuwa Saifu? Me kake nufi za ka yi resigning saboda abin da wata jaridar ƙarya ta rubuta akan 'yarka? Mene a ciki idan duniya ta san Nana na shaye-shaye? Kai ne kaɗai gwamna da yake da yara masu shaye-shaye? Ban yarda da wannan maganar ba. Ta mutu a nan. Baba, ko da ban yi resigning ba, ba zan nemi takarar zaɓen bana ba. Ba za ka ɓata mini shiri ba Saifu. Shekara 8 ɗin nan sai ka yi gwamna a jihar nan. Ban yafe ba idan kai resigning, Baba. Idan kuma za ka nuna min cewa ba ni na haife ka ba, to bismillah. Gwamna ya yi shiru bai iya cewa komai ba. Kafin ya bar gidan sai da leƙa sashen Dadda ya samu Mahira tana karatun Ƙur'ani a falon Dadda. Zuciyarsa ya yi sanyi. Da zai mai da hannun agogo baya, da duka yaransa biyun zai ajiye wa Dadda. Ƙila da Nana ita ma halin Mahira za ta tashi da shi. Ina 'yar uwarki? Ya tambaya bayan ta gaishe shi. Tana bacci. Dadda fa tana sashin grandma. Mahira, yesterday, ta amsa masa tana rufe Ƙur'anin da ke hannunta. Akwai abin da kike bukata? Ina nufin baki da matsala? Ba abin da ke damunki? Mahira ta girgiza kai, tausayin mahaifinta ya kama ta. Yana ƙoƙari sosai a kansu. Shi dai kawai sanyinsa ne da yayi yawa, yasa a mafiya lokuta yake biyan mahaifiyarsu. Daddy, don Allah, kar a kai Nana ƙasar waje. Idan aka bar ta a nan ma za ta warke, za ta daina duk abin da take yi. Allah ya miki albarka. Mahira ta amsa da amin.
Shi ma tunanin da ya zo masa kenan da Alhaji Sani ya ce bai amince ya ajiye mukaminsa ba. Dama da ya amince ɗin, ya yi niyyar zai tattara iyalinsa su koma ƙasar waje, a nan kuma zai kai Nana Rehabilitation Center har sinadarin ƙwayoyin da take sha ya bar jikinta, sannan a cire mata sha'awar mata. Labarin 'yar gwamna ya zamo abin hira a kowane lungu da sako na jihar. Kowa sai tofa albarkacin bakinsa yake. Wasu na zagin gwamna wajen rashin bawa 'yarsa tarbiyya, wasu kuma na ganin cewa laifin First Lady ce saboda ai mace aka sani da tarbiyya domin ita ce ke tare da 'ya'ya ko da yaushe. Mai bawa First Lady shawara ya fito ya karyata maganar maɗigo da jaridar Climax ta soki 'yar gwamna da shi, sannan sun rantse cewa Nana Kacalla ba ta shaye-shaye. A wajen fati ƙawayenta suka tursasa ta sha shisha, kuma za su shigar da jaridar Climax ƙara. Ko kaɗan Asiya bata ji ɗar ba da wannan magana. Ko ba komai ta samu abin da take so. Yadda aka yi ta yawo da ita a yanar gizo ana gulmanta, hakanan ita ma Nana za a yi ta gulmanta har zuwa wani lokaci, kuma hakan zai ƙona ran gwamna, ita kuma duk abin da zai ɓata masa rai sai ta yi. Yanzu jira kawai take ta rubuta labarin da zai wargaza gwamnatin Saifuddin Kacalla. Ranar Litinin ƙarfe 9 na safe aka kawo wa gwamna notice na impeachment trial. Bai yi mamaki ba saboda tun lokacin da ya rage kuɗin allowance da ake ba wa members na State of Assembly suka fara nuna ɓacin ransu gare shi. Ba abin da za su iya tuhumar shi da shi, record ɗinsa is clean. Sai dai dama tunda yana son ajiye aiki, ƙila yanzu Alhaji Sani zai bari ya yi resigning kafin a fara trial ɗin. Ya kira Alhaji Sani ya sanar da shi game da takardar da aka kawo. Tun a wayan ya bincike yana faɗin ba zai yiwu ba, babu wanda ya isa ya tsige Saifuddin matuƙar yana raye. Yana gama waya ya kira Mr. Paul yana masa kashedi akan in dai shi ne ya haɗa hannu da Umar Gwam don a tsige Saifuddin, to ya sani ba su isa ba. Ba a taɓa tsige gwamna a jihar Kongo ba, kuma ba za a fara akan ɗansa ba. Mr. Paul ya saka dariya yana faɗi, me abin tsoro idan har ya san Saifuddin ba shi da abin aibu. Ai trial za a fara. Idan ya kare kansa bisa duk zargin da za a masa, ai shi kenan. Alhaji Sani ya kashe wayar ya kira yallaɓai, nan ma nunawa ya yi duk wanda ya sa aka tsige Saifuddin sai ya ga bayansa a jihar. Yallaɓai ya kwantar masa da hankali akan in dai ya yarda da Saifuddin, to ai babu mai tsige shi a kujerarsa. Da wuri gwamna ya isa gida yau, karfe 4:30 yana falansa. Bilkisu ya kira shi ta same shi a falansa. Yana zaune ya miƙe kafafuwansa a kan tebul, wayarsa ta fara ƙara. Yana ganin sunan attaruhu. Ya yi murmushi sannan ya ɗauka. Your Excellency, ummata ba ta da lafiya. Na taho gida tun ɗazu. Idan ba matsala ina so na kwana a gidanmu. Ba matsala. Kit ta kashe wayar. Ba dan Abba ya ce bai yadda ta kwana ba, ai ba abin da zai sa ta kira gwamna ta nemi izininsa. Ta kusa ta daina amsa sunan matarsa, balle a ce komai za ta yi sai ta tambaye shi. Minti 20 ya yi yana jiran Bilkisu saboda ba ta gida lokacin da ya kira ta. Tana shigowa gidan Hansa'u da ke kallo a falo ta karɓi jaka da gilanta ta wuce mata da shi ɗaki. Bilkisu ta ƙarasa sashen gwamna. Ta riga ta samu tabbaci akan babu wanda ya isa ya tsige mijinta, shi yasa ta shigo gidan hankali kwance. Na san kin ji labarin impeachment notice da aka kawo. Wahala kawai za su ba wa kansu, ba wanda ya isa ya tsige ka. Ki fara tattara kayanmu, za mu koma asalin gidanmu. Wasa kake ko? Zan yi resigning Bilkisu. Kin sani tun farko ba wai ina son harkan nan ba ne. Ina yin komai ne saboda baba. Muna da komai Bilkisu, kafin wannan matsayin babu abin da muka rasa na rayuwa. Bayan komai ya lafa, dukkanmu za mu bar ƙasar nan. Nana, Mahira, Junior duk za su samu kulawarmu. Bilkisu ta fara kallon gefe da gefenta sannan ta ce, akwai abin da ka sha ne kafin na shigo? Bilkisu, siyasa ba a jini na yake ba. I'm feeling the people. I'm feeling my family. Ki duba yadda Nana ta lalace a ƙarƙashinmu because we are busy doing other things. Baka hau kujerar nan don na zamo matar gwamnan wata 6 ba.
shekara 8 zan yi a matsayin nan kuma babu wanda ya isa ya ja da hakan. Bilkisu, idan kai resigning gabata za ka zo ka tarar a gidan nan, ba inda zan je. Siyasa kuwa yanzu ka fara, don wanda ka yi a baya sharar fage ne. Gwamna ya zuba wa matarsa ido yana kallon yadda take magana da izza kamar ta san gaibu. Su ma masu son tsige kan muna nan jira mu ga da wani ƙaryar za su tuhume ka. Umma ta yi Asiya ta tafi gidanta ta ƙi. Kunyar 'yarta take ji, wai sun je asibiti tare an ce musu ciki gare ta. Bata san ciki gare ta ba, da ba za ta bari su je asibiti tare ba. Yawan amai da zazzaɓi da take ji ta ɗauka malaria ce. Ta ma su yi maganin malaria ta sha na kwana 3 amma sauƙin sai a hankali. Ali da ya shigo da rana ya samu tana sheƙa amai, sai ya ji tsoro ya kira Asiya ya sanar da ita saboda Abba baya nan, inna Yahama ta fita. Asiya kam ko a jikinta sai murna take yi za a haifa musu ƙani ko ƙanwa. Ta shiga kicin ta haɗa wa mahaifiyarta dambun kuskus da ya ji kayan lambu da hanta. Lokacin da ta kawo tare suka zauna suna ci, tana ba ta labarin wasu 'yan ƙauye da suka zo kwanakin baya, wai su dangin matar gwamna ne. Suka zo su kusan 8 da tsummo karansu har da zabi da suka riko, wai za su ba wa gwamna. Da aka hana su shiga suka ƙi tafiya, suka tsaya a bakin gate. Ƙarshe aka nemo Yaya Bello ya zo ya gansu, ya ce bai taɓa ganin su ba. Asiya ta ce abin da ya fi bata dariya, wai su da Yafendo ta bawa uwa ɗaya uba ɗaya suke. Umma ma sai da ta yi murmushi. Asiya ta ci gaba da gaya mata cewa kusan kullum sai an kira ta ana ƙaryar dangi da ita. Akwai wadda ta ce ƙanwar Ali Faruk ce. Ta ce mata Ali ba shi da ƙanwa mace. Bayan Isha ya Ubaid ya zo gaida Umma. Sama-sama suka gaisa da Asiya, kowa da abin da yake ji a zuciyarsa. Asiya, we have to talk, ya faɗa yana nufin ta yi wa Umma bayani. Umma dai ta yi wa Asiya kashedi akan ta sani ita ɗin matar wani ne, da haka ta kama kanta. A ɗakin suka yi maganan nasu, wanda ko Umma da ba ta jin abin da suke faɗa sai da ta zargi akwai matsala. Da ta tambayi Asiya me suke faɗa, Asiya ta mata ƙaryar magana suke akan bikin Fati da za a yi. Ta ce sai an yi kamu, shi kuma ya ce ba za a yi ba. Umma ta ce mata ta bari ya yi abin da ya dace domin ya fi ta kusa da Fati. Ubaid dai fita ya yi a ɗakin, ransa babu daɗi. Da dare kusan ƙarfe 10 COS ya je wajen Yallaɓai. Batun tsige gwamna da ake shirin yi ya kawo shi. Ya sani Umaru Gwamni da wannan shiri, amma kuma yana da yaƙinin akwai sa hannun Mr. Paul a ciki. Yallaɓai baka ce komai ba. Kana so a tsige Saifuddin ne? Yallaɓai ya yi dariya ya ce, Lamara kenan. Kana ganin za su iya tsige shi ne? Amma tun da suka fara maganar ai sun shirya wani abu ne. Idan sun shirya abun, ai Alhaji Sani Kacallama a shirye yake. Haka ni kam, amma na yi mamaki da ka ce kada na faɗa wa kowa cewa Asiya ta haɗa hannu da Umaru Gwam. Wannan rikicin cikin gida ne, mu zuba musu ido kawai. Yarinyar fa abin tsoro ce, kada gaba ta zo tana ba mu matsala. Ina ganin akwai rawar da Asiya za ta taka a gwamnatin Saifuddin Kacalla. The girl has charisma. Yallaɓai ya yi maganar yana shafa gemunsa. Kada ku manta ku danna mana subscribe, like da kuma comment. Mun gode.